alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwana, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a wannan lokaci. Barka da duka kasancewa da ku a wannan tashar mai albarka. Idan kai bako ne a wannan tashar mai albarka, ka danna mana subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a duk sanda muka ɗaura. Sannan ku danna like, sannan ku riƙa share saboda yan uwa su riƙa ƙaruwa da wannan haɗin mai inganci. So yan uwana, har ila yau ina ɗauke mana da wani haɗi mai inganci. Wannan haɗi ne mai matuƙar amfani bayan idan mace ta haihu. Ba ma mace ta haihu ba, ana son duk mace bayan al'adanta ta rika amfani da wannan haɗin, saboda yana da matuƙar inganci, abubuwa masu inganci guda uku. Wannan haɗin yar uwa yana ƙara wa gabar mace ƙaimi, zai raba ta da duk wasu cututtuka. Sannan idan mace ta haihu, yakan haɗa ta sosai ta kasance ta koma tamkar amarya. So yar uwata, wannan haɗin abubuwan da zaki samu shine zaki samu sassaken ɓaure, zaki samu wato asalin bagaruwa, sannan zaki samu magarya, sannan zaki samu kal tufa wato apple cider vinegar. Zaki samu wa'annan abubuwan da nake kan lissafo miki. So yar uwata, idan kika haɗa wato da ɗan kumasa, idan kika haɗa wannan abubuwa gabaki ɗaya yar uwata, zaki tafasa shi, ki tafasa sosai sosai. An fi buƙata gaskiya a zauna a ciki. Wannan haɗin yar uwata, ki gwada shi. Idan kika haihu, duk wani zafin gurin da mace ta haihu da sauransu, zaki ga ya ragu, sannan kuma zaki ga kin koma ɗamɗam sabuwa da ke. To yar uwata, da fatan za ku ƙaru da wannan haɗin, ko kuma in ce kun ma ƙaru. Kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a duk sanda muka ɗaura. Mun gode. Sannan an fi son tafasar ya kasance kin tafasa ne sosai, sannan ki kimanta yadda idan kika yi zai ishe ki zama a ciki. Idan kuma al'ada ce mace ta gama, ba wai tabbas sai ta zauna a ciki ba, za ta iya tana sa shi a cikin buta tana tsarki da shi. Amma mace da ta haihu, an fi buƙata ta fara zama ciki tukunna. Idan ya so, koda daga baya bata zauna a ciki ba, duka dai babu matsala. Amma dai an fi so da farko, ko da wanda zaki ne na farko, na biyu, na ukun zaki iya ki abun nan, na ukun zaki iya ki sa shi a buta ki tsarki da shi. amma son samu ne wannan kwana ukun ma daurewa zaki ki rika shiga. Sannan kuma kafin a shiga, kar ya kasance ruwan yayi sanyi tukunna. A'a, an fi son tun tururin ma yana tururuwa, zaki samu kina abun nan da shi, zaki samu kina zama a ciki, tururin ya fara turara ki kafin har ya fara sanyi. To kada ku manta ku danna mana subscribe.